'yan siyasan mu da yawa man sagil, mutane ya kamata su ɗauki darasi a kan wani, amma ba wadda za su ɗauki darasi a kansa ba. Ya yi siyasar shekara 10 ko 20 baya da ya wuce, yanzu ya zama abin wa'azi wa na baya. To ba fa wai jama'a su ɗauki darasi akan waɗannan mutanen ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi ba, shi kansa sai kaga bai ɗauki darasi wa kansa ba. Siyasar nan yau shekaranka 30, 20, 10 kana yi, kayi waccar gwamnati, amma har yanzu baka ɗauki izina a harkan ba. Ya kamata a ce waɗanda suke kallon kama sun ɗauki izina, balle kai.